Barka da zuwa tashar Mahaƙa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na Mahaƙa TV. Sanatocin Najeriya sun ki yarda da ɗaukan matakin soja a kan Nijar. 'Yan majalisar dattawan Najeriya da suka fito daga yankin arewacin ƙasar sun bayyana rashin amincewa da shirin ɗaukan matakin soji da ƙungiyar ECOWAS ke shirin ɗauka domin kawar da sojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Wata sanarwa da 'yan majalisar suka gabatar mai ɗauke da sa hannun kakakin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ta bayyana matuƙar damuwa da halin da ake ciki a Nijar tare da yin Allah wadai da juyin mulkin. Yayin da suka buƙaci ECOWAS ta ci gaba da bin hanyoyin diflomasiyya domin warware matsalar da kuma mayar da dimokuraɗiyya a ƙasar. Sanatocin sun bayyana cewa halin yanzu kusan ɗaukacin jihohin Najeriya da ke iyaka da Nijar na fuskantar matsalar tsaro, yayin da suka ce ɗaukar matakin soji ka iya zafafa matsalar da kuma haifar da wasu sabbi. Sanarwar ta bayyana wannan jihohi da suka hada da Sokoto, Kebbi, Katsina da kuma Zamfara da Jigawa da Yobe da kuma Borno. Sanatocin sun kuma bayyana cewar amfani da matakin soji na iya faɗaɗa rikicin da ke gudana a ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso da kuma Libya zuwa wannan yanki. Sanarwar ta ce matsayinsu na masu kare dimokuraɗiyya suna goyon bayan amfani da duk wasu matakai na diflomasiyya wajen warware matsalar, tare da kira ga abokan aikinsu a majalisa wajen amfani da sashe na 5 sakin layi na 4 da kundin tsarin mulkin Najeriya wajen yanke hukunci akan buƙatar shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu na amfani da ƙarfin soja. Abin da ya sa irin 'yan majalisa su Kawu Sumaila suka bayyana cewa ba za su goyi baya a warware alaƙa ta tsakanin Nijar da Najeriya ba. Lamarin da ya sa 'yan Najeriya suke kallon Kawu Sumaila a matsayin wanda ya kawo motion a majalisa wanda zai iya haɗa kan ƙasa. Najeriya da Nijar dai an samu mutane da dama masu ba da tarihin ƙasar Najeriya da Nijar, wanda suka ce a da a haɗe ake amma turawan mulkin mallaka suka raba ta. Kawu Sumaila ya ce duba da yanayin yadda ake kasuwanci tsakanin Najeriya musamman da jihar Kano, inda suna da ƙarfin kwastomomi masu zuwa jihar Kano. Idan aka ce an afka yaƙi, wannan kasuwanci zai bi ya dagule, lamarin da ka iya har taɓa kasuwancin da ke jihar Legas, jihar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kawu Sumaila ya ce ba za su bari a zo a kashe ko mutum ɗaya da sunan ƙwatan mulki ba, domin akwai matsala an san farkonta ba a san ƙarshenta ba. In ka duba yanayin yadda ƙasar Libya ta afka yaƙi kamar wasa, wanda lamarin da ya jawo har yanzu ba a samu daidaituwa ba. Kawu Sumaila ya ƙara da cewa ɗaukan matakin soji na iya dagula alaƙar da take tsakanin Najeriya da Nijar, ba ci ga fuska ta kasuwanci har ma da auratayya. Ya ce idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai sani ba, a arewacin Najeriya an samu waɗanda suka auro 'yan Nijar, haka ma a Najeriya an samu 'yan Nijar da suka auri 'yan Najeriya. Wannan lamari 'ya'yansu sun kasance 'yan kowace ƙasa, don haka ba za su goyi bayan kowanne mataki na yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ba, wanda a da zamanin da an daɗe ana waƙoƙin cewa Najeriya da Nijar duka ɗaya suke, masarautunsu iri ɗaya, manufofinsu iri ɗaya, addininsu iri ɗaya. Kar ku manta, idan ya kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na Mahaƙa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Mahaƙa tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.